الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد نقاو عديلا نقاو كمان ديرو أسكرنجي وصلين برا نديرو عدو كنين. كمان دي عنديرو كسكيذو فرسكرم ديدو او درسا ما انتي زمانيا وزنا ناسران شورو وستن ادوكيشن قلتين او تلم افنوين شورو mati bakwai gultin? au kanori na wallo ma hutu buron riya na ya sha nasarai na ya botin au mahantin do sautuna ya yi sautuna ma botin shida da rasneen hutu jili yuro le turam suro kara shara kirmisul mai ladin a waskina di suruhun musulman ye ya lariman amla sha jiri rosorin amla ya jibi din? mbu-mambu amdila yake ada adai sai mana cizina da ya fara malama ilmuwa dunye duniya duniya da lamar shi ma'anta asa yi ma'ada wuzina ya biro koron da yasuwa kaladilan kura yi ma sha western education gairo liptina be dawudi da irin warin sha ie tilan notuna wa ya sha lipsina ya bai kada sapsa sautunan bai alama na koro gade gade fiye ne luka surudin da ya nama na ya nama dalilan zan kuntin malamai an bayan zara kap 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 kap, kap sadin nusandiyar duniya sana faras karamala an dero ita kan buru ke bata wuyin kallo wuce ma'ari shi ma dr. muhammad tijani mustapha assalamu alaikum warahmatullahi warkato buru a da yi ma bata wuyi wa filayen allan. a sheikh muhammadu abu bulama ba amma Wa assalamu alaikum wa warkato wanda doktor muhammad tijani. koroyi nyiro yurop lan hakan shi mayanci kama gamnatiyeso koro turin maanti na sarai gultin suro dilan a wala islam ma halaf amma la suro musulman da ya sorin saurin bai au a shahararwa sai wasu diwi so sau dvd ya fuska mai mafai da telar adai tsoro sutta ma'ancin da ya kama tsoron dulan ilmawari ta yi ilmu ilmukkurinta ta yi takirin zunduwa-munduwa takirin adamar ma'ancin da ya kama shi nasararren lambunin ma'adukiratun zidin haram-sau a wajiriyar wajin adai da kama buye adai. Kama liwae. so. Mm -hmm. Da kamma so, a wula kamnin wallan gonun kundu ro ko so, Awa la wula lan kuro lijin suro lamar ritalin lan lijin Buda kam laroyi ke so, a adu suro din da ana da ya suki, ma'ayanta ya sai ma kira adairo mm -hmm. mm -hmm. amla, Suttana har amsa girza na sassara na duniya za su ma'ayanta ladin. soturin la kasatsama sarki ba wa tsohuwa wani fanzanai harin no a diwin dino shi zu suna la lazu sai mai tsohuwa wa gultunaru da jiddi su alhamdulillahi rabbilalamin wasu salatu wasu ala rasulillahi amma ba'ad a kura a basunan arwunda nomara na kanda harin wanda yin kwaye mararci a ambeji zaman ne na daji na sha awala fallandiya ta ma da la ya yi fantazin wani musulmi a wasu mara da su na da cotto haramtu yai baburo kaltsin ma da arshi makarwam da no. hakikatan na rumiya ko daji awa fallandia bezai kundotinma mm. daji da ya yi fantadi ya sha sular goma na do ma a da yi diyayar gujin da arshi bin yi hakika Da godu mu haramzuna? Bu faidatun haramzuna, riwa faidatun zuwan haram zuna kunduti kama ya adi, Tulum shi don a wula uh, gadefaiwaltum joye babulan haramtuna do no. isu daji ku zaman ladin no. A tartib tip shi mawa adi, kira da ya rita ya zama da larin karakin. leza da man da ita gatsayin. No. sa kazi la wajia, buti kam mai trat sa kam gade ya sakin no. kam lai yi kam la yi ko wajin ta no. ji adama hadu kan bo malum mai a zana no. fuska da rura yin sha kundu ma ayo ba da maru da jadiyar suke sha diyar suke a wani adin karatun da ya haram bawo a wadda yin kundu tuna kilan ziri dalil de, da yin sha kundu tuna ne no. shi lan da kara no. misal logo ne futu ya cire yawo darasin gawa iladin yeah. daji sheik muhammad Bilama mai bayan zai darasa a gawa gujin iladin yeah. ta wadro salajiya da rura ya suka cimbal za da dagori da a wagab suna da da, da, da ma'aisa halaljin yeah. darurar rura kame ga ya magana bayan adiyan gawan tutun na darasa a gawa iladin yeah. adiyan babura daji ji malama ya sadu da hakikaro kam da darurar ya suka hmm. darura ra do ngo da rura kwasa suron da ana ngwata ji wasu da daji bukam gane ga yi tutulu a guwato tukka zurotaka gajin bara waljiya na no. sukun zidari babula ƙurushin no. haifzin nafi klanzu da ya tsura da ya maƙasuri shari'a a ilanin kara ɗaya suƙi kwallo no. mm. sha'adiyar lortu duk umma lortu a kakal ro umma da ya duron za'a jeta no. daji babu masu masu ijet

a a na sha ya la yaya kun dauki kan mailanin daji illa su wandiya kolturturiya kam shima da isi lorjin lorro isi gana zai su kai daji a kam gadi yana gotu au a wa gadi yin gotu shirar tukin da zira gabturi ari babu da yin sha nuskun za a nzirifo yin kara diya su kai daji dilu da yin sha haramti ya bawo bal ma da gai daji wani isa jiran butun

daji sambiya yaron ron sori isa gaga no. a wasa no. ma ma'ayi lan jikicin zari adiye filejin daji adiye kurta watsi yin sa kam adin gadiya gari a yi isa kilamin kam adin da nya da ba a wadai a ma da ba ma nasu kuma illa da sa harsu ba man ya jin da daji zaura turana yayin e, dilan tuna e, mata e. daji musulma su riga ga ilmu shi ma da karazai e, ilmu shi e, ma da jitka zashilan qur'ani ma sa isa a wa wace da waje ci za ci darura da wucin darura shi ma da wucin ya kalam la roi kulle kun do za fal jenga yaro dike dalin zida taghyiru khalqi la roi isa karara nur ma ba babu shi ma arin ci babu darura lan ci zina amma babu yin taghyiru khalqi la roi ga yaro ma da ji are da kun da tudu nasku da zuri fo roi suna turman nasku da da jin zuri fo da su arin ne be na gila zoro jazakallahu khaira Alama no. na no. hadari a shahabba bulama. Nau. No. A hau suramanti su yi allan, gultin solan rula. Nau. Har sirri ta yi lamarsu Allahn. A hau gultiyin su yi su rula. Hmm. Ilimu ya kuna juwusa. Hmm. A mm. hau da kangaya malaye mafati hulgaib. A hau da gaibu wuzina su Aushe landon min madu, sai o ya yi beye isi bara da ya somzina. Na. zalan wa mafil awa suro tsoro min da ana maje dumano zina ba sai ala. Na. Sayin ji zubcinsu ma'ana kun sai ya zubcinsu a samjin somjin lan. isa awa do wudo tadaramin da ana dayin dumano zina ba sai ala. Na. Yo nazu. zundun za a kun bari mai ala'adu a ta da suroye da ana da turin maronaja na za a tada da tsoronin gwafutun gaira buwanu zai kara gokin dazin gokin zanzanin adai tsoro turin no isu wallo da yi tada da tumata yin gaya tambin no adai tsoro raksa jarattun zai da yi fulejin no yi suwalloni kuro yi su a ya duk so alamanna ya sarawa hari mm. kaman da yaro ce mimazu kaman da ya yi a kamnozuna babu zuwa ritaye-nozuna amma kwa shi ma mm. hari kare ya sai ma nan bai da ya raksa saurin nozon nuwa hari shaharar yeah. kaman da ya shaya da girewa taa raktar kaman da ya kuduran za'a dora shiman mm. gono da Shadi kalan zai da malaman nafta shirka kara a yayin ilmu a ya da wuzina da kuru. Kasanno karatin ilmu da wula kamar da yanayi a nozina ba da kuru shi da isu kamla ya no nozina yi ta so no nu ta da hannu so karazan da. Shadi ka kalgai dusu wada da nan karatun da. Da na da ngai gul zai da na duro ta da mawai yatin. Yatin wanda karazi. Ta zawa mana da yadi. ka da raƙullin mana malama ƙura-kura ya ƙala ka a adin mana zana beji no. falin zari shi ma alhafif ibun katsir al-mufassirul-kabir shidoyi lardun dinakir musulmi ya an lardu lenin-doki tawon zarufan din ba-duba alaisu da ya kambaya tafsir lura ne ma lardu neman yalan.

kamuwa konga ganewa la'akwara sulumbanar bin arzimawa gudiwa ƙununmawa zannamawa halin wa, haldiyawa kawo kuriwa ga rojinwa malamjinwa mai jinwa a rai alhanya kamunan tumata a daidai ibn kufirir bayan da asirina. indi minzu fadilat shaykh Muhammadu Buhari, Uthamin. Nah. malam kura dinawe lardar Saudi Island. Nah. Bawazana, Allah shara mazi alaman Bawazana kusa a fi ɗin ɗin auyakan ne. Nah. Wanda kwaronin ɓarin Nusku, nah. sha sauro. A nah. haimin ah, ritaye, tara tsoron nozana gulzan. A nah. wanzanar ah, wasa ya gwai tara guzaya Tambiya shi cahini ma yeah. ala alayin duma a wasu rayar nojin bagul zina da ayansa yin no zana mm. shahariya kamsar saraya garziyewa mm. mm. awa tusu mm. mm. dai suriyan hadith abdullahi ibn umar da memare a wadatattu fasar zinama da tusuda hadith adasar kam da an mm. garziyewa ga yau shachowar ya aiya tusuda da fanyen da wono. Mm. Mm. tusu dai ma nan zuri kallo lufantu ba shi masu kama a wajiyar amsoyi mana zai nuna ha waye fil arham a wadanda suro tararmen da yana da alanya na tuma ba da ha gizkawa hadisland 9,400 nufatan su ma ya kuna alakatan mita ladalika gulzuna ladan su ma yurusal ilahil malakotu shi suru tararmen mayan malayya tukunoti ne malayya da shi <Mile dizzy�> kawun za so, uh, uh, like, uh, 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 a kanin ganza kamzara rojin da dai malayya ba nna zana yanayi shahi ta nazu da ya nalata alatilo zuru keretoyi nan ga duro kuma na-amalaya masharar kansu da yiwa a ma'amar gudunsali a sami wuce a nan garo ya da fano yiwa ya alamu arabilan kalima indiri mana za a amma kam zauro kwalasa na yana faru shi notu dai khas a wula abia nono. dittator wasu siya a adam gana ronoji a wanzan da asu suruwa sun ƙlaro wajawo shaharar fero da aukwungar ronaji kanin ga tinsu a karon zai baktansu a wula ne a shaharar kilewa da au don dide ronaji a matambiyar dusuragojin yawa ƙuritambiwa kawun da waljin. dayan dinala ba za kuwa na rogayen laza na rogayen har da shirya kalima mm. ilmu la dindon sha 20 jire yeah. ma'rifa mm. uh, mm. ma ilmu a rigidigide a wadanda ya yi no zana ma'arifa maari ma mm. kuma da ilmu mm. Mm. ilmu la nuna kuriya ta a so a wasu ruta da rame mm. ma'arifin yeah. kuriya ta rashin nozuna a yeah. rufal da mm. kani indimi mai awa shirar gaibu gulzan da mm. sana yakura gai budo ala ga yi a notumansu ba shi makin fari da mu gai budo kuma da am laro ita nasona laro ita nasoni biyu da ya misal da gai budo ala ya hali ba da sai laira wajin ala ya notumansu sama waci wujalli tuman zuri abangawa takwalar fisa mawaci wular am dawu lera waja zana ragagayin am gagain kundin ragagayin duma yana zai? tsayala? tsayala? biya ku larafa wajan lamisa ari gina lan a yi tsawajin am dawu ta tambin ma dawu bazayin duma yana zai? arewa-matadin-napsun? taksibokadan? nasu kuhima a waja zan tin da n

fursunan rauasha kudu zana rukunar kala ya ci kuma ta amuntar illa ilana ba ta kuma mai ta kabula an ya ce kuma min mai ma'allamanni rabbi adaga kuma da ya wurata suna ya san nozuna din shirina zan gaibugi ni yadda yi no za a yi ma ne nan mai ya gaibu da wadanda nan no gaibu jiri adu right? gai budo ya shilan tongorin madugi mm. gai budo ya shilan tongorin nare gai, mm. tongori. yeah. mm. mm. gai budo mm. mm. ya n toma mm. ya nuzo sai shi in yare shilan kama da tongorin nan ga duro da ya haka Dai a duniya da hannun ganyanwano namawa da ya gaibuwa da ya hu kani ndimi kani ya budo nimi

dan ra kan rukinsa a da an ga yi wajin yoro gulzanya dan karada ma an shirin ba karada majirin ya karada da iphone majirin karatu haram tinda amlar wo meida majiri wai time an kara gullo ala haram zina gullumiya ka kalwa ka kalzin ba an runzu an nadin a gulzanya runzu kuru kara kam de lezu a kundojin ma shi akamdull ma antidumaro leziyyaye awudoi allaye dabsinadu kundojinma awo kundojinadu haramduma kurosia daftin amma adi nangaro kurtum dayifuwn wai maanti kramluyi gultudo adumaro fujjanzi ba kakalgikasirratakma koroi dareyed doctor muhammad tijani nanmo jili maanti kuma litaye tikiliy saido darasa sahadari ta yi da kira zan maso durar ta kiri za wallado <laughs> <No>. ta da tsoro glacier wuratiyo su tsorofi tiye lamarsu <laughs> a samun ji so ta kiri tsoro din ta da rigina gai gaira gai a oboron ma hutu fantinan hadis da kuma lamar gaibuya wazina ya ladin reza aladin am audano zana biyi gaidi ya tare da gina ji a gairuwal jin adai so rusa yi test tada baby testibibis sanwe yi dikima a goza su guza-kalzai su roguilla sun sarki su rodin wuragen jirya adi samun jisa ko ilmudi ta yi da kulashin zai nazu sadin atta da ya kira sun siriro guzon duk islam mai haramzuna haramzuna kuma da shi makinin gazi a cejin jin yohaiwa yi mita sai ya alama na babu yohaiwa yi mita dilan kuma da ya na ya kashiru tun dangai sadin da sa'amla mana manazinu a da saboda mahantin jirya ta hannun ɗin kira turi zuciyar bayan sadina adadi wale wasalatu wasalamu ala ashirafil an biya yi wa musari na bi na muhammadin wa ala alihi wa ashabihi a jima'in hakika rogultu a da ya so da yin beji da ji manan za da ya kirtu ba a yi manan za da kirtu ba wa gulimi ha waltu yawon gawar na yi ibrahim alaihi salam sa sha mai bulan zadiya da kashif tana din kawo nido yanshi ya gulzina da zawo da ya mai dai cina da waltu shekar zina da kafgunmiya

ndukuma mo kuma, kuma amdo ya kuma nye gulimin ya mm. rabbi yuhyi wa yumit ad mm. mm. kalima in girma fa mm. yuhyi wa yumit mm. kuma yin shi ma dai itangazin ma'ana rufuzin awaru arsidin wa yumitu awachejin mm. dai nan uluhiyya don kuma la irna lan shi dia shi mm. nduma kan moro ba au awororo iko ma ba illa shi nduma awai ya ma awa ba Illa shi ganya da yi mai da ya yi guzu ana ohi 1 mitar. Da yi na halalin kalimar tilo zana, Maddumin kalimar yadin yarin gade zana. Gade zana. Cima kuma ya yi riyarwa apply Df kalakiyaya kalla da kakallar shi Shift guwa zana dai. Amdrin furtin zingarsa yana har samu maso krawon zin da giningatain. Kamdrin k da ya ala shi yi uyu metin zuwa. leno, firzinare roga wuya wani a ta yiyo ya zo da indusa ya ce zo mai sa ya ce zo. da firzinare don kuru wani a da kwallo kuru ambula ya yi indu ma wani jelani kwallo da ya ambula ya da ita gazina. sandiya ce zin yi rowa Asil don Roda, Tiro, da ti ro fasar biyu mm -hmm. o. sai na ibrahim ye tullo fasar biyu. sai na allo fasarji na ibrahim ye sure. tullo fasar biyu daji son yayi na ibrahim na lan gamdasu. Mm -hmm. dalila gaden kawai sha kinta badiwano. Mm -hmm. da yai mafum shima ari konyaya. Mm -hmm. Kuri ita don zamani ne. litari na nafkata notfa adawa turawa ya gojiya. daji kalwarofi ro ya hau fizɗo da yanzu da ya kun bari ne a wurin tada zamin wa jin da isu wasu tada rawalzi kan mu da ya ba dokta auri ta shi ma da ala rawalzi na? walzi yeah. ba si fa kuma ala ya uku yi da gwazi na? zirantin okay. a da yi ma yi midro isu ya furta koromiyar roga yi ne ya? sa tada zamin a wula wata wajia lenofin wasu wajin okay. ya? yi lenofin wasu ruwa ji ha da ya ba si fa kuma ala ya yi mitu gwazi na? Okay. kam lorza kam ce jiro a da. adayi yon adayi yi rolo nama no nda misalla gari ya kudi ya wusha adama da gire ya misalla duna a ya dole ya nan jistin zu manci doyan da alamtin awu litari doyan a wari kunda zai din nah. nye ci litari doro kam don diro rolo ya do so awu liya nan shi mara na doyan awu shi mara alam zai ni karatu so ya babu roka wishe nah. mm -hmm. shi soja mukon bari miya de mm -hmm. mm, daji kam suriya a bisidin kam hangan zai surun yi kam doyan shi ya tumanzirin

a wani hari ayyau zilowa taroninaushe a shaye zo kulji a wani hari kirewa da shi bari sha kwallo kulji ba wa shara shi ma <mallum> a sifa alhari ya gozna guzina? fuska a da yi rube yin da ku da asutiya da ji allan <mallum> da ji rita doyin ritari na kada dalil hayaye ma'ana dalil doyin jisun halazuna yayin lanuwajin nasha doyin a isu

littatron darurar suro mm. din a wada na madafi daya da ya. a A tadaram adada rasu rozi da rozen loktogultunarro gudunzu tada tambin baro roze su da hakika rashar maru a akwai cewa ya wa falluwa ya zana wa zana da da tutulu na da sha gina mm. <icana>, uh, evening... a wada yanzu na tini gotar cin zuti di ma'arin gotar zuti di ma'arin fasal zuta tip a masharta malamai da ji wande third party ga an abin shi third party da kamkun ya kami ndu kun ya kami yau nutuba roe ya kama kwa roe kajen za mi ya halalle islami ma biya yi ma'arin da ya dazu a a nutuba da yi kwadiyar ma'arin da ya kalji mbawo au shi ya diye ma hadu da yi raksin ta da rawar zai ba da gare goti tuwuri kilti ya kurusa zambiya kuru kan zatu sharalan shahar mara kan zajin ba diya su ba kamkin ya kame ga ana kamkin ya kame ga hin baro adai yawar tartib da fasaltin a ginaciya tartib da yin sannan ma hadu malamar yi ilmu arin ne tin zaro jesu a wada asusana mm. makasar shari'a da fanzana ma kurman darura yi isha a darura jirgin turin dinu fanzana ma ne mm. jisana yeah, mm. da ibago ariyar ishin da ya daji chotto biyu a wada haramgoron? a malayin da kam numbatin da za a wada su ri godu yi su a hata da nriniu yamgbar ruwa don gefi raksi yă son mindo da ya wutar ruwan na su ruwa ruwan na fi nogultu. Adi ma'ar da babu harami ruwa sha gire, da yi fuskadiyar a wadah guciya da yi nasha wasu a wadayin shina karon ganza ta wadah turin din shawo wancin. Sannan mana mudo kamgakin Na'am. shi ilmu Am ro... nah. <inaudible> kure laman. Mm. Am mm. Aw, leza. d mm. Kaka cimcin sosai a sa, sa sa suru zafin da da ya Su suru fita da ayo ayo ba. Shi zowar zurun tsungayi. Ilmu kamarin lortin ya tada ya yada tada do suroda din zan fa lorti mon <simitation> jin <simitation> ba fa surodi fiye ya da jiri dim le wala kule wala ya da lortin baro tada tada do na tana tulo her in murinotar arshe zawal zonzonzonzo wanda ya rabatar cibu koduguluma ade ero bayan da dai malama ya samu nanzu nan nan zangana da dia suki daje ade suki au university ya yi wulle au maranci kura ya yi da ya yana da yawon shi ma da allamti din le ne ne au tara yammi ya kira zuwa haramtu yi babu wala haramtu ka kakal zuma dalilin nan zin da sha gina nan kaduro futu bayyana da korocha din sai na muhammadu bula mai guzina ya dai ha moranjin kuma duwo so amla fallon jiya sosai kari na da haram yi ne dai shi adama dai da yi ilmu zaman ya kira da awon na doyin ilmin zaman ya zali ce da yeah. isu haramzu fuska a daya sha dafcin ba na kaduro yeah. da ji babu shi ma'ar farar kata. a yeah. wadda yin tudin lewatar ro kam doyin yanzu diwi ma'arin yanzu lewatar ro sha huwam tunin ya yeah. a wa ci ro sha haramtu ye babu bawo kurun gawa adi yadda man yeah. yeah. shi lamar doyin kuma ya gultuna madama rita a sadin da tararannin fitu nutfa da su tulu gina za a wagadin tarajin da aukin da ran falla ndi aso rin a fitu so ya kuma ala ya kara wanda wajin dalilin su kuma subhanahu wa ta'ala lan ya khulqu rubaban da aya da yango wala wiji ta faula usuna aya da kuruna ka diriba masaloniya diriba masaloniya ya wada ai kwa bani adam su ati diru sabtana man chiwu marasa alsa ba wani kam <mum>, ci umaran uh, ye and dinai sama sabina ma alanye ba zinan do da iri ita ya washi ma da kun da zinan da yi sifa ala ko tu irin monjin ba har ta tim zurai na'am mana da wacin tura ya tini na'am kuma ya te kusina te kulolan liji na'am da lo adai au da ngauliye kuma furi ro ko nyana adai fatolan na ka fi ala na'am sarin da rifinum lok tu shimarin ji same e fijin adai

Ada yima a a lortu surawa ya yari wulan zurayen suke, abokorin zurayen kamdura ci lortu guzi na ma'arar shi ne shi a lortun bawo, illaka masu bane da alaƙar amazin. Almarin karkar malaigujin fayi da ja ajal hun sa ajal kamar sitiya, kumbin zu da ja layas ta a safollo sandiya fuwuro wutuinmbawo safol kuru dabtu sandialongaoro karatiinbaoaduro sammaso awagulena adu babudae mashi a kmayero kollata liitaye kuntowoslawoladueba illakmae soaaadutaido asugnarowolwonoa sai liitaso sai samun gisodu awo kumande sawo a wasu da su din mm. fi zina ma duk mm. ala ya sai ya ita nozu, mm. da za mm. a na falti ya mm. ilmudo sabawa gairo ya china da ya su kunna da falza har mm. kalaksa kama su rondo ta tando dyantan da su ari masan maya kama ya sairo noto tadaram daren din hutu a wadu wuragen ne duk kama ya chono.

A kam Ala nozina ma, Ala dama litari alakso. Kuru Aladuma shiro ilimi na cew. Duhawa cido nima kambo Alaye nayi lan rummin wa nya? ala lan nam kambo litari ya ke. An nanga Kashimo Balankara. Ala yande ashe Asa yaya bindu kama gwata? Kila don rummiya bangnumiya arsasidue sha cejin dugu. Na yi ni ma kanzuri ka daren? Yozo du kuma ari nonimi ma Alaye cejin duro?

Awa yiri umai ya sha dinga yi gullumin tsawo da ruma nan karo yozo da Allah shi ma ce amma kana li nafsin an ta muta illa bi ibn Allah kada bin dodon taranan bin do trim sakkuwa sa'atu hori ta yin kamar da ya lokacin su ti ron ga amma da ya saka yi taranan ma da ni ma yozo ma rawal zai ci da on sowon biya su da yi da hayyar kamar da ya shi ma ron zai da su babu wadan gina ma

awon gairi tidi an gayya an gayya kilti an gairo waljin gayya an gayya kilti an gairo waljin su ro waljin ne dan cida sadin dan kaman da ya wala an gairi haram zuna wanda ya sadi mm. wanda gairi sadi mm. kaman kan zina ala yadda ko no e. mm. mm. amma suro ro kan zina ta da yishin ne ta da yishin ta mm. yo sai yigin ya ta da da alaksa jire akai kaman da ni ma wanzu alakin no so shi ma da gina ta yishin ne sala so, an da yawo so. amin ya rabu so da da yi ma lokutun daidai isi a danza sadina o awo waras karam allon malumai a ɗero ma hadu shi ma koron deso da ma sinamawa kuru shi ma kula shi marariza da ma za'a surra islam allen wanda numa zubta

Adi shima kuro kama ndiye kisikezi fora skramdi ala na awuma lima andero ita andiru itagatu ye da so ndu andiru itagatu sa Dawdido ilmu adini sirami utartu ye shai iti la nutuna bula mina iladini shada itagatu katu Uma itagatu mandu wa wakar muamatu kawra Ndiye nyiasa ilo kutufu ya lana Assalamualaikum warahmatullahi